in na samu kaina na ga mashi da zan dawo zuwa dake ka zo ka manta da amana da kika rike mu kin ji shababbiyar zuciyar da ta narke da san irin ka sadauki na ba ta nan lasuwa ku yi hawaye tab za ka zo ka gani mai girma wanda har abota soyayya ka iya shiga don koyon yanda ake inganta fure mai kamshi sadauki amana ta tana hannunka isana masana ka ga wannan maganganun sai ta mana da hankali
bawa hunta ka alaji ka ce rubuta ka ce mana aiki ba ne alaji ban daki wajen dangane ba mun ga sai aka mata ba kanti fa ba da lafiya sai ka kwaci eh to mun fara da wannan jinda ka mutu a kuje kuje aka ci albarka na ga hawo waje komai mutum yana nan a mutu da mutum takasa a cikin sa ga wanda ya san mutum daga ina so ne ka gaya min ma'anar zuwan bakule karobi kafin in murguza ko in danna maka hanci rugurguza maka akwatin majina rayu to bari ga wakala da bakule da tarkonsa in har za ki yi bayyana ba sa yin kori da wannan sai karanta ka gaba da ba to idan kuma ba ku da sa ku cikin gidana to ni kuma zan sada ka da wasu ba da har a madara ka mata kiwa ai ka mance kuma wannan cika bakin naka na banza ta tsora ta da isa an san yadda hake na wadannan kudin da kuke ta gumbiya gumbiya kuna borewa kuna son ku cinye to gobe kuke bukata su ah wannan jiki ni ne wannan shi fitar da kaga na yi shi ne gwan karki da kuwa ko ta kike da zuwa kai iska tafiya kace ko amma yadda wannan kudin zuwa to wallahi gadar bata da kwai dan haka nace ka tafi hankali idan ka ki zan yi barin gwaran barwar mu na kwai gabaki da ko ina yi mai da wari Allah yaya wai lafiya wai ya akai ne su je ne wai karan da ka koya a haushi shi ne zai bude mure sa ka buta ka dan Allah dan annabi yaya ka ana mun fage yanzu yanzu wa ta hakura na ke kuma so mu guwa gwanuwa bakar akuya wanda fatan ta ma ko a mayan ka ba daraja gare ta ba wai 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 kai ka ce ka mu ne ka ce mutunci ne ko ne kace a a na zo ne kawai in kare mutunci na to kana yi ka ba shi kana mai zaka yi ba ba ya ga ya shigo ku ta ci kin gidan ke zo ce zai mu zan ta kai wulaka ta shi ba da ya abin da ba zai bada ai ka shigo gidan sai ka mun zafi da ka shigo ta da wai shin wannan jigigi wani gida waye wani waye waye ni wannan shi duk yayi gashi ne wai yake kukan aski wanda aka kira shi dan da kake da shi daga sosai dan da kake ya ya kuce mana daga cikin gida wanda yake da cikin gida ne eh fita ka fita ka wuce daga wato wato ka to tun nan ka tafi yi shi ke nan baka isa gwamnati kenan fita Aisha Wazila na san cewa abinda zan zo muku da shi wato ba wani abu ne da farar ɗaya za ku yi ji daɗin sa amma in an kalli abinda yake ciki sai a danne ne da shi komai ba kuma ba ne a wuce ba wai so nake in ja lokaci ba ina so ne za ku koma da wulaƙancin da suka yi mana abu kuma suka ce maka ka koma gidajensu ba ma wulaƙancin da suka yi mana ba wulaƙancin da suka yi maka abba wanda ba su dake ka a bakin kome ba amma ka ce maka koma gidajensu abba a ba shi an maka sudi ba da abin da kuka faɗa gaskiya ne amma abin da za ku kalla sai ku kalla Allah ta'ala wanda shi ne ya halatta aure kuma shi ne ya wajabta mata ta bi mijin aurenta su kuma ku kalli ubangiji subhanahu wa ta'ala da ya yi umarni da haƙuri yanzu duk abin nan duk akibar al'amarin mun kun kalla ba kuma muka ɗau ciki muka ce ku yi haƙuri ku dawo da matan ku ba su suka zo suka ce ana ba mu haƙuri muna so a taimake mu a maida mana da matan mu kun fahimta to abin da nake so in ji hankalin ku shi duk wata ɗaukaka ta ɗaya mace da karamcinta ta dangane ne da yadda ta mijinta kuma babban alfahari gare ta ɗakin mijinta don haka mafi alkhairi a yankin kuma mumini na gaske musulmi na haƙiƙa
Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce in an bata masa rai ya nuna